wai kana tafi na tun ɗazu sai ka ce wani ma. Bayan ki ne ni tun ɗazu nan ba nake so ki bani tun ɗazu na roƙon ki bani nan ba sai kina mun wulaƙanci. Ni fa dan Aliyu ne fa Aliyu shi ya haife ni. Ya zan zo na biki ki tsaya kina mun wulaƙanci. Ki ji da kyau ni na yi kallon wulaƙanci ne. Me zan gani? Ina wuni baba? Lalle dai. Na baba. Me zan gani? Baba wannan mama abokin ina gaishe da ni. Ina wucewa ne sai na ganta. Shi nake gaishe ta. Ta yaya kake zama mama abokinka? Mama abokina ne. Ta yaya ta yaya haka? Ba. Dama maman su ne tana cikin su yan biyu ne a cikin cikin su. Shi ne maman ta ga haifan su kuma sai ya zamana ba ta iya haifan su ba. Za ta iya rasuwa ta haifi. Shi ne sai likitan ya ce ita wannan ta ɗauki cikin shi abokin nawa. In aka haifo ta ita ma sai ta haifi abokin. Duk yaran zamani, haife ka ciki na ni za ka yi wa ƙarya? Kai Allah ya shirya mana yara.